Wani foto da Nafisat Abdullahi ta ɗora a Instagram ɗinta ya janyo cece-kuce. Nafisat Abdullahi, actress jaruma a Kannywood fina-finan Hausa, ta ɗora wani foto da ya ja hankalin al'umma, inda mutane suka ringa da jefa albarkacin bakinsu a kan wannan hoto. Da yawa daga cikin masoyanta wasu sukan sa albarka suna faɗi mata masha Allah, wasu kuma sukan yi wata magana ne abin da ya fito daga bakinsu, har suke danganta jarumar da wasu kalamai waɗanda ba su cancanta ba ko ba su dace a kanta ba, ganin ba ta saba fidda irin wannan foto da ta fidda ba. Foton dai tabbas ya ɗauki hankalin al'umma da dama, inda ta yi wata shiga ta musamman. Sai dai waɗansu daga gani za su fuskanci kaya ne masu tsada, waɗanda ko a cikin jarumai ba kowace bace take iya saka kayan da jaruma Nafisat Abdullahi take sakawa, har take ɗaukan hoto da su take bayyana wa duniya. Ita duk ta yi hakan ne domin burge masoyanta, wasu kuma a gefe suke ganin kamar hakan ya saɓa wa dokar addini, tunda hoton duk zai iya jan hankalin jama'a da yawa. Tabbas ba yabo babu fallasa fa, hoton ya fita sosai, ko ni na yaba da irin hoton da ta ɗora, kuma ina daga cikin ma'abota kallon wannan jaruma, domin a da a wasu fina-finai da ta ringa fiddawa na baya, waɗanda fina-finai ne wanda sun ja hankali sosai, sun yi nuni da faɗakarwa da ma ilimantarwa baki ɗaya. Don haka jarumar ta zama tana daga cikin gwarzayen jaruman da nake kallon fina-finansu, musamman ma a wancan lokaci da ta yi tashen da a lokacin babu wata jaruma kamar ta da ta yi tashe, kuma har yanzu wani ɗaukaka tana bin ta, inda har yanzu take da masoya da dama waɗanda suke kallon irin fina-finan da take yi. Kuma da za ku duba za ku gani ita dai yanzu take a chocolate color ɗin nan, ba ta daga cikin 'yan matan da suka ƙara haske ta hanyar shafa mai, wato suna bleaching. Ita ce jarumar tana da kalo mai kyau, kuma ba ta yadda ba ta ɓata kalarta ba, tun ta natural da Allah ya yi mata. Jaruma ce wacce take iya ɗaukan duk wani acting da ya zo mata ta ɓangaren komai, domin ta gwanance a ɓangaren duk wata harka ta jarumtaka, harkar fina-finai, ko 'ya'ya ko kuma ta zuwa ƙawa ko kuma wani abu makamancin irin wannan ma takan yi kyau a duk irin shigar da launin da ta fito a fim. Mu dai ba za mu bata mata tsiya ba, ko da yaushe muna musu fatan alkhairi, ba ma ita kaɗai ba, da sauran duk ƙawayenta da 'yan uwanta waɗanda suke wannan sana'a ta harkar fina-finai.